zan ki faɗi ba ni dai baro. Yanzu wannan a aƙida shi wa halice shi, ba fa a wata duniya ba fa, a nan Kano yana ba da waka matasa na ansawa, shi yana da wanda ya halice shi ba Allah ya halice shi ba. Wato dan adam in ya rasa imani sai ka rasa me ya zama. Akwai mai iya halitta wani ba Allah ba? Don Allah bari in baka assignment, ka je ka samu duk malamin da kai da shi, ko malamin sunna ko ma na menene, idan ka je wajensa kama gashin kanka guda ɗaya ko gashin gemun ka guda ɗaya ka tsinke, in ka tsinke ka miƙa mashi, in ya ce me zan yi da shi ka ce mai daman shi inda na ciro shi. Zai iya? Ba fa cewa kai ya sabon gashi ba, ba mutu ka ce ya yi ba, gashi ƙwara ɗaya shi ma ba cewa kai ya gashin ba, ka ciro ne ka danka mashi ka ce ya mai da shi inda ka ciro shi. Zai iya maidawa? Yo, wanda in aka cizgo gashi ƙwara ɗaya aka miƙa mai bai iya mai da shi, wai shi ne zai halicci mutum? Allah ka tsare mu, Allah ka gafarta mana. Wannan ne Allah ya ce bayan ya halice ku sun marazaka ku, sannan shi yake azurta ku, in ji Allah. Akwai mai iya azurta wani? Ba mai iya azurta wani, sai wa? Sai Allah. Shi yasa zaka samu mutum yana ta murna, Allah ya sa wani ya zama gwamna, zan samu kuɗi, sai ya zama baka samu ba. Ya yi ta fafutuka wane ya ci shugaban ƙasa, inda ya ci mummun haye sai ya ci shugaban ƙasan. Allah ka gafarta mana. Bayan wannan fa sai ya ce summa yumitukum, sannan Allah shine wanda zai kashe ku. Shi ne wanda zai me? Ba mai iya kashe ka sai kwanan ka sun kare, babu shi. Law sabara al-qatilu lamatal maqtul. Da za ka je ka kashe wani, kayi gaugawa ne, da kayi haƙuri baka kashe shi ba, da zai dan baka yi saka kashe shi ba sai kwanansa sun kare. Sai abubuwa da dama su yi ta faruwa. A jihar Gombe muna da wani bawan Allah, yana nan da ransa, mutumin kirki, sarki ne yanzu haka a gare shi, sarki ne. Kusa abin da zai baku mamaki, sau 5 yana yin accident a jirgin sama, amma har yanzu yana shan shayi. Sau 5 yana accident a jirgin sama. Ka san ko ba jirgin sama ba, ko mota kai accident, idan ka gane wannan, ba wanda zai maka barazana a duniya da mutuwa ya baka tsoro. Ga alaran ma kidnappers sun kama su, aka shiga daji da su, sai da aka yi sama da kwana 20 kullum da yake 47 akan kanshi, ba wanda ya tsammanin zai dawo. Sai ma aka samu kidnappers aka ce musu, ai ku kun yi babban kamu, wannan da kuka kamo duk kashe shi. Yanzu kana jin a baki kidnappers wannan shaida karayu. Amma da Allah ya ce ba zai mutu ba, yana ina? Gashi nan yana jin Qur'ani. Saboda lokacin bai ba. Mun taɓa yin accident da mota, ina zaune gidan gaba, mota station wagon, motar haya, mu nuna danja, da yake akwai sauran bala'i da yan bidiya. Allah ya to yanzu na labarin tambaye ku, yanzu ne ya zo mana barazana da mutuwa. Yanzu za ka zo kawai shi kenan, kawai ka halale ne kamar hanjin akuya, kana tun da haka ne za ka gani. Zan gani mana. Ka san ba wuce irin ma wai sai ce za ka gani.
to idan dama imanin ka bai karfi ba sai ka rude jikin ka daurawa kana billahi lazi na shiga bala'i malam ya ce zan gani to yanzu ba zan gani kaga kai ƙara makaho da kai wai makaho za a masa barazana aka ce zaka gani ya ce alhamdulillah dama abin da nake nema kenan o makaho me yake nema to ka masa barazana da zai gani Allah ya ce sun mai huye ku sannan Allah shi ne wanda bayan ku mutu zai iya tada ku akwai wanda ya isa bayan wani ya mutu ya tada shi babu annabi isa ma da ya tayar da izinin Allah ne na taba zuwa Kumasi shekaru da yawa da wa'azi a kasar Ghana akwai wani babban shehu a wurin na je na samu wani ya mutu wai ya tada jama'a zai tada gawar kamar yadda annabi isa ya tada gawa aka zo aka taru za a kaji wata tatsuniya shafa labari shuri wai amma daga ƙarshe sai ce wai an yi menene da suwaye sun yi rigima sun yi kokowa da ture saboda haka ya fasa yin karamar domin an fusatar da shi bai tada gawar ba zai iya ba wake iya tada wanda ya mutu sai Allah shi kare wannan shi ake cewa Allah duk wanda ba zai iya yin wayannan abubuwa guda hudu ba Allah bane ku watsar da shi yasa Allah sai ya tambaya yace hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay daga cikin dukkan abubuwan da kuke wa Allah tarayya da su daga cikin dukkan abubuwan ɗayansu ba dauke wa kowa hula ba duk wani wanda ake bauta mashi a duniya ba Allah ba Allah ya ce a cikinsu akwai wanda zai iya yin ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da Allah ya lissafa guda hudu idan akwai shi ku nuna mana shi babu shi wane mutum in ji mutuwa ita ma wata rana wane ita in ji Allah Allah ya ce subhanahu tsarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala sannan ya ɗaukaka amma yi shirku daga abinda kuke wa Allah tarayya da shi masu yi wa Allah shirki Allah ka raba mu da yi maka shirki alaramma Allah madaukin sarki a cikin suratul ahqaf sai ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi ara'aytum ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من إن كنتم صادقين الله يقول كفر مسياك النبي محمد صلى الله عليه وسلم أرأيتم كبار labari mana mata da una min dunillahi duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah kai Allah ka gafarta mana amin wallahi mushrikan da sun fi dama mushrikin da in ya shiga bala'i Allah yake kira in ta yi daɗi nan ne yake kiran wani Allah amma idan ta yi shiga bala'i fa wa yake kira rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri mushrikai na da idan suka shiga cikin jirgin ruwa aka tsunduma cikin teku can iska ta fara wuju da jirgin ruwa tsakiyar teku ka san ba tashin hankali kamar kana tsakiyar teku iska ta fara wuju akwai tashin hankali kamar wannan wai farfesu ya zo zai shiga kwale-kwale farfesa sarkin karatu mai kwale-kwale nawa zan biya ka tsallaka da ni aka yi jinga ce ban sani bai ce embryology ban sani ba psychology ban sani ba ecology farfesa ya girgiza kai ya ce matsalar kenan an zo duniya a banza za a mutu a banza magana ta yi wa mai jirgin ruwa zafi amma ba yadda iya fadan da ya fi karfin ka za ka yi da shi to amma da yanzu an shiga cikin jirgin ruwa an tsunduma cikin teku kawai sai ga wata egiyar ruwa ta zo ta fara majaujawa da jirgin ruwan
ana tangal-tangal zai kibe. Farfeso ya kalli direba ya ce, kai direba wani hali ake ciki? Ya ce, ranka daɗe farfesa, igiyar ruwan nan tafi ƙarfin jirgin, daga nan zuwa minti kaɗan ko dai ya fashe ko ya kife. Farfeso ya ce, what? Ya ce, ƙwarai abinda na gaya maka nan shi zai faru. Farfesa ce, ka ce duk mutuwa za mu yi kenan. Mai jirgin ruwa kalli farfesa ce, farfeso kar a ce kai ma baka karanta swiminology ba. Farfesa ya ce ban karanta swiminology ba. Ya ce to akwai manya-manyan kada a ruwan nan, kana fadawa za su yi breakfast da kai. Ka karanta escapology from crocodiology. Farfesa ya ce bai karanta ba. Karshe dai mai jirgi kalli farfesa ya girgiza kai ya ce Allah sarki farfesa, an zo duniya a banza gashi yanzu za a mutu a banza. Ba ka sanin tashi hankali da bala'i sai kana cikin jirgin ruwa an je tsakiyar ruwa yana tangal-tangal. Wani lokacin na je kasar Ghana nakan tafi bakin wannan babban teku in sa a bani jirgin ruwa. Akwai abokaina da suke da waɗanda suke aiki a wurin, a ban riga in saka, a ban injiniya na jirgin ruwa a ce a shiga da ni teku in yi kallo. Sai na ce to idan ta ɓaci akwai mai gyara? An ce kwai ce to a yi shigo ciki. In an gama in ce to in aka yi alkafura akwai mai tsamowa. To mushrikan da idan suka shiga cikin teku ta fangal suka ga mutuwa karara, Allah ce da'awullaha mukhlisina lahuddin. Wallahi ba su tuna kowa, Allah kadai suke kira shi.